Karin maganan Hausa. Yadda za ka koyi karin magana cikin sauƙi kamar haka. Mutane da dama sukan san yin habaici da Hausa, amma dalilin rashin iyawa ya sa ba sa yi. To, ku sani wannan bidiyon mun yi ne domin ku, ta yadda kuma za ku iya ku yi kamar Hausawa. Kada a manta a je YouTube channel namu mai suna AK Zinairu TV a danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode. Ko da girgiza kurna ta fi magarya zaƙi, haka zalika ko goma ta faɗi ta fi ƙarfin naira 5. Habaicin kura na mai kare ne, wai kowa ya zagi a kasuwa to ya san da wanda yake yi. Hikima kashin kwance, wanda bai iya ba ya bata jikinsa. A bar dariya wa mai noma, ko bai sayar baya ci abinsa. A bakin wawa akan ji mutuwar sarki. Dole kanwar naki. A bar ganin allura kankanuwa karfe ce, a bari ya huce shi kan kawo rabon wani. A ci ba a sayar ba, kwai ya fi doki. A haifi ɗa ya samu ya fi a bar masa gado. A nema a samu arziki ne, babu haɗin kaska da kifi. A rashin ciki a karin bebe ya ɓata. A rabu a gana arziki ne. Ana wata ga wata ɗan sanda ya ga gawar soja. Faɗuwar gaba asarar namiji. Duniya budurwar wawa, kowa biya take kwana a kunci. A sa a baka ya fi a rataya a wuya. Rashin sani ya fi dare duhu. Matambayi baya bata, a dinga sara ana duba bakin gatari. A sayar a faɗi ƙarin wayo, a san mutum a san cinikinsa. A shekara 1000 ana sarar ruwa, ba za a ga tabo ba. A tona tsakuwa don aya ta ji tsoro. A so uwa a so 'ya'yanta. Rashin tayi akan bar arha, abin aljihu na mai riga ne. Abin Allah ne budurwa da ciki goro da ɗa. Idan dare buzuzu yakan zama nama. Abokin ɓarawo shi ma ɓarawo ne. Duka a nan muka muku ƙarshen shirin nan namu na wannan makon, sai ku biyo mu a gaba domin jin sauran karin magana kamar haka. Kada ku manta ku danna mana subscribing tare da alamar liking da share domin samun zafafan bidiyos namu kamar haka. Mun gode.